wallahi baka isa ka aure wata ƴa a gidan nan ba. To wallahi sai na ƙara aure. Wallahi ƙarya kake, na Wallahi gaya sai na maka. ƙara, idan ke ce mijin sai mu gani. Kai ne miji, amma ka sani wallahi duk wanda za ta shigo sai na kashe ta da kai da ita. Wannan alƙawari na ne. Ashe ba ki da hankali. Ba ki da hankali, kisa kike cewa fa zaki. Zan iya kashe ka, in kashe ta in dai akan wata ƴa ta shigo gidan nan ne. To sai dai kowa ya rasa. Sai na ƙara. Zan nuna maka ɗaya daga cikin rashin hankali na wanda baka sani ba. Zan yi maka abin da baka taɓa tunanin zan aikata maka shi ba. To shikenan za mu gani. Tunda kin ce ke mahaukaciya ce, ni ma mahaukaci ne, sai ki nuna min irin haukan naki na gani. Ok, irin hauka na kake so ka gani? Ɗaya daga cikin irin hauka na kenan. Idan kai magana zan ƙara maka wani. Kawar da zuciya har kada ki zo mu zauna. Ina zane tun daga ka kina raina. To haka na yi maka babban gurbi. Nake ba hana kalbi. Karɓa kyauta. Kana nake da. Kin mare ni a matsayina na namiji. Ban rama ba. Saboda ba yadda za a ina namiji kina mace ki mare ni, amma yanzu na iyo shigar ƴan uwarki mace jinsin ki. Saboda yarda kowa yake ka tona farshi so ya yi huda ya zace da ni wai barka kuskure ne to babu kai da wasa a yi min barka na sani ne ni ba ni ya da kauna haba sarauniyar mata. Ke kika jawo wannan abu, kin san ba a san raina ba. Ki haƙuri, kin san gida ne aka takura mu aka ce dole sai na ƙara aure, amma wallahi ni ke nake so. Ki haƙuri. Ga